gaida MD Alhaji Bello Aminu Goman gane Arabi. Ya ba wa gwarzon mu jajirtacce Alhaji mai yawan ladabi. Mu gaida MD Alhaji Bello Aminu Goman gane Arabi. Ya ba wa gwarzon mu jajirtacce Alhaji mai yawan ladabi. Mu gaida MD Alhaji Bello Aminu Goman gane Arabi. Ya ba wa gwarzon mu jajirtacce Alhaji mai yawan ladabi. Bismillahi makagin sarki a ta'ala buwahi. Yau da gobe ta baraka kullum na yi roƙo ka yarda da ni. Al'amura na ka dafa min duka zamani a yi tafiyar da ni. Kana kake yi ba wani mai yi in ka yarje a yarda da ni. Waka ta MD Alhaji Bello Aminu Goman gane Arabi. Mu gaida MD Alhaji Bello Aminu Goman gane Arabi. Ya ba wa gwarzon mu jajirtacce Alhaji mai yawan ladabi. Dubin salati ta kara a shigun shugaban masana. Mazan mu kenan mai share kukan mu bayar kamun su guda. Ahali sahabbai saka su ciki kaunar ma'aikin ka sun ta gida. Adadin salatin yawan tsakuwoyi har da kwari irin su gida. Albarkaci na samu kadaka al-Mustafa Sayyid al-Arabi. Mu gaida MD Alhaji Bello Aminu Goman gane Arabi. Ya ba wa gwarzon mu jajirtacce Alhaji mai yawan ladabi. Baban Rukayya hanan na yi maka tambura na isa. Kan fashin ta ma gasar masu gasa gida na isa. Ka jarumi mai kamala kai da ganin sa MD ka ba wasa. Teku ka wuce ɗiba ruwa na rijiya ne ake yasa. Baban Rukayya hanan na yi maka jinjina shugaba Arabi. Mu gaida MD Alhaji Bello Aminu Goman gane Arabi. Ya ba wa gwarzon mu jajirtacce Alhaji mai yawan ladabi. Mutum Hajjatu Maryam ne kai ka kasance abin fahari. Hajiya Maryam muna gaishe ki da tambura ba wajen kuzu. MD Alhaji Bello Aminu Goman da shugaba na gari. Jani gandu ina wake ka da tambura na salon zikiri. Kai malami ne da jin sunan ka na gaida kai shugaba Arabi. Mu gaida MD Alhaji Bello Aminu Goman gane Arabi. Ya ba wa gwarzon mu jajirtacce Alhaji mai yawan ladabi. Zauna kalau dan amana mai halin karamci ya ba maka. Dan bai cika na yi koda babu yawa a wakar ka ce haka. Allah ya kare ka sharrin masa da na tsaye har zuwa zaune. Albarkacin shugaba manzon mu madinginar duk halitta ne. Kama kalau lafiya Alhaji muna ta fata wuce Arabi. Mu gaida MD Alhaji Bello Aminu Goman gane Arabi. Ya ba wa gwarzon mu jajirtacce Alhaji mai yawan ladabi. Mu gaida MD Alhaji Bello Aminu Goman gane Arabi. Ya ba wa gwarzon mu jajirtacce Alhaji mai yawan ladabi. Mai taimaka wa mutane mai kaunar su zauna a kan ilimi. Kyauta yana yi ga al'umma duk sanda zai baya yin zunubi. Dare da rana Alhaji in ya tsaya mun gaida kai haji. Allah yana gani zai saka maka har su tanki gurin haji. Ka rike ka karba alfarma gun shugaba naka al'arabi. Mu gaida MD Alhaji Bello Aminu Goman gane Arabi. Ya ba wa gwarzon mu jajirtacce Alhaji mai yawan ladabi. Kai nuwa ne da shan Allahu shi ne mai yarda da kai. Ya hore dukkan mukami mun kalle ka baka da girman kai. Gaba dai mu je dan marayan zaki wasa ya mata ba mu. Mun tsakar gida shi a rubuce a daga haka za a tare kai. Baban Rukayya ne maka fatan alkhairi mai gida Arabi. Mu gaida MD Alhaji Bello Aminu Goman gane Arabi. Ya ba wa gwarzon mu jajirtacce Alhaji mai yawan ladabi. Riwa da karfin ta ba ta gudu ko da taron dubun mahara. Ba tekunan kin wuce ɗiba na faɗa juji a kai shara. Ka tsaya da ranwa yake tanka maka MD ta ba ka kwai kura. Kai ɗan halak ne muna ta yaba maka tun da kai din akwai kara. Ba kowa muke wa waka ba kai zaɓi wa maka Arabi. Mu gaida MD Alhaji Bello Aminu Goman gane Arabi. Ya ba wa gwarzon mu jajirtacce Alhaji mai yawan ladabi. Bari in tsaya nan da baitoci na bayawa ai akwai ma. Mai mun nufa muka yi wa yabo mai hasana can maka tuguna. Na gode Allah da na wake MD na cika burina. Ga alkawar na cika shi ta hannun Adamu ne aminina. Ya na gandu fatan alkhairi na yi wa shugaba Arabi. Mu gaida MD Alhaji Bello Aminu Goman gane Arabi. Ya ba wa gwarzon
Alhaji Bello Aminu ba mun gane a rabi. Ya ba wa gwarzon mu jajirtacce Alhaji mai yawan ladabi. Mu gaida MD Alhaji Bello